بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله shafi na 239 a irin wannan wa qala abu hanifa yace radiyallahu anhu Allah ya kara masa yadda izarta shal hakimu idan alƙali ya karɓi rashuwa shine cin hanci ina azala fil waqti a cire shi a cikin lokaci yadda ƙa'idar take bai kamata haramun ne alƙali ya ci rashawa in kwa ya ci to kamata take a cire shi wa illam yan'azil idan kwa ba a cire shi ba batsala kullu hukumin ya hukumu bihi ba'da zalika duk hukuncin da an gane ko dukkan wani hukunci da ya yi hukunci da shi bayan haka to ɓatacce ne qala al-qurtubi malam qurtubi yace wa hadha la yajuzu li ahadin wannan bai halatta ga wani ɗaya an yaftalifa fihi yayi saɓani a cikinsa in sha Allahu ta'ala in Allah ya yarda da alƙali zai zama ba alƙalai za su zama ba ruwansu da rashawa abin da yake na gaskiya komai rauninka za su ƙarfafe ka za su wato taimaka ma gaskiyar ta fita da an zauna lafiya to me matsalar alal aƙalli a ce duk alƙali albashinsa da za a bashi a ce ya fi ƙarfin matsalolinsa na gida da wasu abubuwa na harkokinsa za a bashi cikakken albashi tsakanin albashinsa da allowances ɗinsa an gane ko ya fi ƙarfin nawa za ka zo ka bashi an fahimta ko Allah ya kiyaye mu amma an ka ɗau auna musamman alƙalan da suka yi shafi shari'ar musulunci in ka duba albashin nasu ba wani albashi ba ne li'anna akhadha rishwati domin cin rashawa fiskun fasikanci ne wal fasiqu shi ko fasiki la yajuzu hukumuhu hukuncinsa bai halatta wasu miyal malul haramu an suhutan an ambaci dukiyar haramun rashawa ko a ce ruwa li'annahu domin cewa yusihitu ta'at tana tafiyar da albarka ai yuzhibuhuma tana tafiyar da albarkarsu wa yasta'siluha tana toge asalinta wa qad qala ta'ala haqiqa Allah madaukakin sarki ya faɗa wa man yakfur bil imani duk wanda ya bujirce wa imani faqad habida amaluhu haqiqa ayyukansa sun ɓaci wa huwa fil akhirati min al khasirin a lahira ko zai zo lahira suna taɓaɓɓu masu yin haka wanda ya kafirce imani saboda ba a saba wa Allah ana da imani sai imani an ajiye imani sannan ake saban Allah babu mutumin da zai ci babu mutumin da zai yi zina da imani a jikinsa babu mutumin da zai sha giya da imani a jikinsa babu mutumin da za a bashi cin hanci ya sa hannu ya karɓe da imani a jikinsa an gane ko kuma shi cin hanci ko rashawa
da ake faɗa kamar asset ne kake zubawa jikinka. An ji? Ai akwai ranar da zai taso ko? To kamar haka ne, kuma kafin a je lahira. Allah ya kiyaye. Ƙila aka ce, huwa alladhi yuhallilu harama wa yuharrimu halala. Shine wanda yake halatta haram kuma yake haramta halal. Faslun, wannan fasali wa tasmiyatu inda al-akli wa shurbi mustahabbatun. Yin basmala yayin cin abinci da shan abin sha mustahabbatun, mustahabi ne, an so mutum yayi. Lokacin da ka ɗauko ruwa za ka sha, idan ka ce bismillah to ya zama ibada kenan. An ji ko? Ya zama ibada, za a rubuta ma lada. Tunda an ce kayi to za ka samu lada kenan. Yayin cin abinci manzo Allah ya ce ka ci da dama, in ka ci da daman kayi ibada. An fahimta ko? Wata hamidu indan tihai da alhamdulillahi yayin tikewa shine bayan ka gama cin abinci ko ka gama shan ruwa ka ce alhamdulillah, lokacin ci ka ce bismillah. Har wani hadisi yana cewa idan mutum ya zo zai ci abinci sai ya manta bai yi basmala ba, to a lokacin da ya tuna yana cikin tsakiyar cin abinci ya ce bismillahi ala awwalihi wa akhirihi, shikenan ka yi ta farkon kuma ka yi ta ƙarshe. An ji? Saboda tabbas ya tabbata cewa in dai mutum ya zo yin cin abinci bai ambaci sunan Allah ba, za su ci da shaidan. An ji? Allah ya kiyaye mu. Wa ya'kulu, mutum yana ci, wa yashrabu kuma yana sha bi yaminihi da dama. Idan zaka kama abin sha, za ga ai musamman masu cin abinci a dining table, da wani hannu ake kama ruwan sha? Da hagu ne. Wannan yana ci, in kai haka kana ci, wannan kuma kana haka. Haka ne? An san ba za a iya raba mu da hannun dama ba, sai aka ce to ka haɗa biyu mana, wannan sai ka ɗau wuƙa, wannan ka ɗau wannan, kaga an gwama ko? Wancan alkhairin an raba ka da shi. Malam in zaka ci abinci ka sauka ƙasa kawai ka ci abincin ka, kaji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin abu akan wani abu mai tudu ba. An ji? Koyin mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In zaka ci abinci, ai akwai ta leda da naga ana shimfiɗawa ko? A shimfiɗa, a sa abincin, a zo a zagaye a ci abinci. Ba mala, wannan alkhairi ne. An ji? Allah ya sa za ku yi. Wala yanfahu fi ta'ami, idan an dauko abinci ba a busa, yayi zafi da yaka, an gane? Ba a yi. Washarab, da abin sha, kaga wani abu a ciki kai, ba a yi. Wala yatanaffasu fil ina, lokacin da kake sha, in kai haka kana sha, kana numfashi a ciki, ba a yi. In ka ɗaga kawai sha za ka yi ta yi, ka kai sha, in za ka yi numfashi sai ka cire. Ai dama an faɗa cewa wannan babi da muka shigo har da adabu, a koya ma ladubba. Wala ba'asa, amma ba laifi bishurbi qa'iman, a sha ruwa a tsaye. Ka zo shan ruwa ko za ka sha abin sha, ka sha shi a tsaye, wannan ba laifi. An gane? Ba laifi ba ne. Ka sha ruwa a tsaye ba laifi ba ne. Wa ya harumu alar rijali, an haramta wa mazaje lubusul hariri, ɗaura alharir, wal julusu alai, da zama a kansa, a shimfiɗa ya zama mashimfiɗi, a shimfiɗa a zauna. Wattakhattumu bizahabi,
da sa zobe na zinari, wa bima fihi zahabun, ko kuma wani abu da zinari yake cikinsa, a yi ado da zinari ya zama kana ta'ammali da wannan abun, ba su yau. Wa yustahabbu, an so an yabda bi lubsi da alihi bil yumna, yana daga cikin ladubba adabu shine in mutum zai sa takalminsa ya zama kafar dama yake fara sawa. An ji wa fi khal'ihi, a wajen cire takalmi bil yusra, ya zama hagu yake fara cirewa. Da yawa ba mamaki baka taba jin wannan ba, amma sai ai ta rigima da kai na addini. Ga abin da zai amfane ka wanda za ka yi ta yi, wannan rigimar addini wanda kake yi da shi zai sakan ma ka cire me da kafar hagu. An ji wannan ba adabu ba ne. Na yi imani yau daga yau yanzu kafin ana tashi kowa na san kafar dama zai fara sawa. Dama an za ka sa ba matsala, wajen cirewan ne dama akwai wanda komai nasa da dama yake yi. In zai sa dama ne, in zai cire dama ne. To yanzu an koya ma, in za ka sa da dama, in za ka cire da hagu, shikenan. An kiyaye? Wala yamshi fi na'alin wahidin, wala yaqafu fihi illa li daruratin. Ba a tafiya da takalmi ɗaya. Kana cikin tafiya sai takalmi ɗayan ka ya tsinki, sai ka cire ɗayan ka ci gaba da tafiya, ba a yin haka. An ji, sai dai ka cire ɗayan gaba ɗaya ya zama ba kafan ba takalmi. Wala yaqifu fihi illa li daruratin, ba kuma a tsayawa da takalmi ɗaya sai da larura. Wa yahrimu al-la'ibu bisharanji, shaɗaranji, haka ne ko? An haramta wasa na karta, haramun ne. Karta, an san karta? Haramun ne yin karta ba. Lale ta ko? Ai da ɗaya ne. Karta, a buga, a lale, me yasa aka haramta? Ai wasa ne, ko ba wasa ba ne? Wasa ne, amma yana janyo ƙiyayya, yana janyo gaba. Zai janyo ƙiyayya kuma zai janyo gaba. Saboda haka sai aka haramta kar a yi. Me yasa? Ai ana zuba kuɗi, ko ba a yin ta kuɗi? Ya ake yin ta kuɗi? To menene, karkaɗawa ne ko kuma wasu lambobi ne in an yi an ci? In aka rarraba sai a yaya? Sai a yi? Sai a buɗe. Duk wanda ya winin ya cinye hakuɗin. To shi da aka cinye ma zai ji ba daɗi? Zai ji haushinka? Haka ne? Kowa ai plus yake so. Kowa plus yake so, ba wanda yake son minus. Haka ne ko? Minus na rashin lafiya ake son minus, a cire ta ko a rage ta ko? Amma in dai kuɗi ne plus ake so. Na? Haramun ce. In an sa kuɗi fa haramun ce. Ita ma haramun ce. Menene word? Na? Kusan tafiyarsu ɗaya? To word ya take ita? Word ko word? Word. To ana sa kuɗi? To ita ma kamar waccan lalan ne? Ita ma ana sa kuɗi? Ana iya sa kuɗi? Har me? A word ɗin shi ta ma? Haramun ce. Na'am. Haramun ne. Shi ma ana sa kuɗi? Alidan? Shi ma haramun ne.
in ba a sa ba haramun ne. Wanda zai ce da kai in ba a sa ba fa, in ka ce a ba komai wannan, to sai ya koma yana yi. Wata rana sai ya ce ka san jama'a a dai saurara, jama'a abin da suka damu da shi, wai sai mutum ya ce da Allah ma yi istighfari. To waye ya ce da kai in ka yi istighfarin zai karba? Cewa yi a yi ko a yi istighfari, cewa aka in ka yi istighfarin lalle sai ya karba, wa zai ma dole? Sallah ma ya ce in ka yi zan karba, in ya ga dama in kai sai ya ki karba. Sai me? Ko za a yi mar open eyes? Wallahi sai dai a lallaba shi. An fahimta ko? Wa yahrumu at-taswiru ala sifatil insani aw ghayrihi min al-hayawanat. Shine an haramta sura a bisa sifar mutane ko sifar waninsa kamar dabbobi. Shine malamai suke cewa abin da zai bada inuwa shine gunki kenan ko? Gunki wanda zai bada, in kai haka kai zai bada, wanda to kalar ya bada sifa ta mutane ko ta dabbobi, to shi ma wannan ba kyau. An ji? Faslun, wannan fasali ne da zai yi bayani akan wato sallama, shi ma dai na adabu ne. Al-ibtida'u bis salami sunnatun, wanda zai fara da sallama ya ce assalamu alaikum. To ya ake sallama? Salamu alaikum, salamu alaikum, sai ka sa alif da lam, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko kuma ka ce salamun alaikum. An ji? Haka ake so. An kiyaye? To wanda ya yi ta, yin ta kai sunna ce, amma ansawa farilla ce. Duk wanda ya zo ce salamu alaikum, assalamu alaikum, sai ka ce, sai kuka yi banza da shi, to kun yi laifi gaba ɗayanku. Amma in ɗaya ya waiwaya ya ce wa alaikumus salam, kuma abin da shari'a ta so, idan mutum ya ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Idan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda ya ce assalamu alaikum yana da lada 10, wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah yana da lada 20, wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yana da lada 30. Mai ansawa in ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, shi ma yana da lada 30. An gane? An gane? Waradduhu, mai da sallama fardu kifayatin, farilla ce ta kifaya. Abinda ake cewa farilla kifaya shine idan wani yayi ya dauke, kamar yanzu yadda muke nan, sai wani ya shigo nan sai ya ce assalamu alaikum, sai wani ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, to ba sai kowa ya ansa mar ba, ya dauke mana gaba daya. An gane? Amma da ya dauke mana faladan fa shine ya samu. Wasifatuhu, sifar ita sallama, an ya ƙula al-mubtadi'u, shine wanda zai fara sallamar yana cewa assalamu alaikum, au kaga ma ya kawo ko, au salamun alaikum, ne riga malam ashe ya kawo ko, assalamu alaikum ko salamun alaikum. Wa yaqulu raddu, mai juyarwa yana cewa ai sai mu tsaya nan ko? Alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Me ya faru? Aje a ga Ahmad ka